ai yanzu kawai ina ga maka kuma ya riga ya canza tafiya ina ga maka ga mutane sai hauka cewa suke tsaba damuwa duk sai a hankali to ya za ko wannan ba shi hauka ce me ya faru ka san me ya faru baby na gajiya cikin tashi lafiya bata wallo dawa da ke na rantsi da Allah in ka ƙara cewa kana wallahi sai na soyayya da ke faɗa maka mali wallahi sai na soyayya da ke Dawa. soyayya da ke kamar an daura kin san girman Allah sai na yi soyayya da ku dawa da ke har da ke ma dawa to Har sai da da ke. ita amma wallahi Ke da ke nake. cewa kana so na tsina kwaɗa maka Ina son na ki. rantsi da Allah ci ƙarya ne in yi soyayya da kai sai dai ka zama min mai kuɗi amma in ka ƙara cewa kana so da na Tsaya. rantsi da Allah ya kwaɗa maka babban mali burin ki zama ka zama mai kuɗi kawai shine ka je ka babban burin ki kenan kina so ne zama ka zama mai ka kuɗi zama ka zama min mai kuɗi sai ka zo ni soyayya Wallahi ya zama Idan ba kenan. haka ba ka ƙara cewa kana so Sai ka ba ku na mamaki. rantsi da Allah ya kwaɗa maka mali kuma ka wallahi sai na ba ku mamaki sai na zama ka zama mai kuɗi sai na ba ku mamaki kwaɗa mun mari yanzu ka zama kaza muke na zama ka zama yanzu kuɗin kawai nake jira